Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka. Har kullum muna ƙara tunatar da ku kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Kada ku manta ku danna alamar liking sannan daga ƙasa za ku ga alamar share sai ku share zuwa Facebook ko WhatsApp ɗinku domin yan uwa su gani su amfana. Idan kana da ƙorafi ya kamata ka ja can ƙasa akwai wajen add comment sai ka danna mana abin da yake ƙarƙashin zuciyarka. Turkashi a yau muna tafiya muku ne da labarin safara ta shirin kwana 90. Abin tambayar anan shine wannan abubuwan da take rashin aure ne ko zama ba aikin yi ne. Yarinyar nan ta safara ta shirin kwana 90 tana yawan ɗaukar hotuna ko kuma bidiyo wanda ba shi da amfani. Ma'ana bidiyo dai irin na 'ya'yan turawa wanda ba shi da ma'ana kamar irinsu wannan wanda muka nuna muku yanzu da sauransu wanda za mu sa a gaba. Amma duk wanda ya kalli bidiyo muna so ya yi mana babban adalci kuma muna so ya bambance mana shin rashin aure ne ko zaman banza ko kuma rashin kunya ne da fitsara. Yarinyar da ya safara ta shirin kwana 90 za ku ga tana irin ɗaukan bidiyo irin na 'ya'yan turawa wanda hakan ba ƙaramin saɓawa al'adar mu yayi ta 'ya'yan Hausawa ba ma iya al'ada ba. Idan muka dawo ta ɓangare na mahanga ta addinin mu na Islama, wannan ba ƙaramin kuskure bane babba take aikatawa. Shine dalilin da yasa muke so ku yi mana hukunci ko kuma mu ce ku yi mana adalci. Idan kuka bambance mana insha Allah za mu yi ƙoƙari mu sanar. A kwanakin baya idan ba ku manta ba wannan yarinyar ta sassaki bidiyoyinta wanda bai kamata ba, wanda hakan ba ƙaramin yaɗa duniya ba kuma ba ƙaramin abun kunya ya janyo mata a idan al'umma ba, wanda ya hassala mutane da dama magoya bayanta masu kallon shiri na kwana 90 wanda haske wa tashar Arewa 24 ƙorafi akan cewa ya kamata a cire wannan yarinya safara'u daga cikin wannan shiri na kwana 90. Idan ba ku manta ba a wannan lokacin an samu challenge da dama wanda mutane suke ga a cikin shirin yarinya ce mai tarbiyya ga hazaƙa ga ladabi ga biyayya, amma kuma abun kunya aka ce wannan yarinyar ita aka samu da aikata wannan babban kuskure. Daga lokacin mutane sun yi tunani ƙorafin da suka yi abubuwan nata za su yi ba, sun yi tunani ko kuskure ne yasa ta aikata, amma sai dai kash sai gashi yarinyar abin na ta ƙara gaba'i ba baya ba, sai sakin bidiyo take kala-kala wanda hakan ba ƙaramin taɓa kimar tashar Arewa 24 ɗin zai yi ba da ma sauran magoyanta baki ɗaya. Yarinyar safara'u ita dai ko a jikinta abin da za ku ga saboda mutane suna yawan yi mata ƙorafi, amma idan ta hassala mutane da alama za su yi babban ƙorafi ma tashar Arewa 24 ɗin. Har kullum muna ƙara tunatar da ku kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Farin cikin ku shine namu, muna tare da ku masoyanmu a koda yaushe. Ku danna like sannan ku danna alaman share. Muna jiran shawarwarinku tare da adalcin da za ku mana a wajen comment daga tashar ku a koda yaushe. Ku kasance da wannan tasha tamu mai albarka domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.